ni o bor la qur'an ho ja jinga no ne bi lo shan kan no man lazim do me la pasta pasta ni o bi mo mo wa sa ti o musu nsi o yi mo la bor qur'an ho ja am sa ti musu nsi ma sa ti qur'an so are you saying that pasta ba na sa ti ba sha bo ko sa ti o sa mo ti time because time cho ko zu pa won zu sha ma. Without time, he can't grow. Abbas. Without time, he can't grow. Be parala. Now, tell me 24 hours, according to them, who believe it. You know, 24 hours, man. The last hour on it, before it takes over, on a GMT, is which time? It's 17:00. Zone 5. That is the last hour. And the ninth takes effect for another 24 hours. So the last is 17 o'clock GMT. 17 ma jamara ka anuma anuma za hada nyala 17. Now 17 ma mama. If you convert it to 12 hour time. Tamaramba. 5 jamara anuma. Akamba. Akbar. Wai achika nya annab Muhammad wa ma'ahu sujada min ad-dami achika kan nya annab Muhammad ko gola kwalba achika ka jumbir fure fakara ala ta'ala ma sara'at ummati ba'di o dumbo amnya bin sha'an da umma bin tumma man annab Muhammad nya katalu ibnai achika Husayn bukuwa ton Husayn wa haza damhu achika wa jumbo wa damma ashabihi no watan Husayn sahabani ma baba jumbo arfa'aha ila Allah ta'ala achika kayan reportin tinawo daraka annabiy Abdullah ibn Abbas kanabi amiye nan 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 kabukata kan wonna kubye on be shaka kabukata ba sir kana tire odare umma information regarding be shaka nan ga duniya ai tamada din ma different adinan balawo different adinan ba mutan musulmin su shi annab Muhammad na zana wa annab na zama musulmin shi wajen kan kan da maybe just by mistake challe ta shi ma da ta musulmin o musulmin mun sabu ta sa eh hawo ne di mun ta fitan fara annu ta karba wannan fara kop shi ne da ba iPhone kaje nan mun mai da shi next slide. When you look at Ibn Husayn, Ibn Husayn, Wahaza, Damuho, Wadama Ashabi, Alfaoha in Allah, Karayane, Faja Al Habaru, Kanabi Yuru Shamla, who Karam Bima as a Shuma. Kanada information shall want to Karam Bima. Karakara Poloni, Bada Araba at Wahishina Yoman, the Katti Hifi Yomin Nazira Ahu, Watam Karakana after 24 days after one Zanzani. Allahu akbar karwo ana mina annabi mala na ka fin shadin na ke tuna annabni annabni so annabna mai buka ta biyo okay Abdullah ibn Abbas don tuno min zahalin ba ka ba kuna wu eh to on kuna wu ma o min shirin ya shamma annabni shi yiro shamma da kanala la so annabi shiri in yala na yota istighfar pita salati pihu la ilaha illa allah ko ga wara piyana yi kai yala ya nir kam mun karanne na anti so kam ko karanne ciyama da on tyale janda
Dimi Abdullah bin Abbas on yoro watom nyam ban sha ban nang dal on ma funi kar nyala de na yan nang me de pala de pun nang me dimi ka Quran de ka ne yama ka dama kema na ya ne bon ku sai na hu sai ne